機高金層高金機高金層最近もと Quran やってくるのせんざいかてるもん كل نفس ذائقة الموت يوا ثم إلينا ترجعون كل من عليها فان ويبقى يبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كوكينكي كوكينك سو وتلانا سيكم متكم اسكن قبر إذا أدناك دان قرآن ياتي منها خلقناكم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كوكينكي كوكينك سو وتلانا زاهورك أهو سيكم بيتو daga cikin kabari wani fika fi suri fasaiqa wani fika fi suri fasaiqa man fis samawati wa man fil ard fasaiqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah kuma fika fihi نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون كوكينكي كوكين سوكينا بتوارك كبر إذا كسابوا ملايكو قدابي وسنا جرن كسوزا سكيكي قبان الله وجاءت كل نفس معها سائق وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد كوكينكي كوكين سوكينا أعونا أيوكنك فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا من سكنهم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا
وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر نعم يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم
وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنا من فارا واد جدد قوديا قا الله مدوك كين سركي وانا شكي رحمة سادة وسين سادة عمين چي وسا يتعلم أولنا فرفاجيا menene suna wannan anguwar francophonie a kuma cikin wannan kasaitaccen birni na niyame malam bahaushe yace ya mai ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya kara masa albarka wannan anguwa Allah ya kara mata albarka ba manta ba kimanin shekara ɗaya da ya wuce mun zo wannan gari na Niyame kuma muka zo wannan anguwa domin bude wannan masallaci na Juma'a masallaci na sunna masallaci na karantar da aqida masallaci da ake walakabi da masjidun nur ba za mu gushe ba muna addu'a ga wanda ya tsaya tsayuwa ta daka wajen gina wannan masallaci Alhaji Ali muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi amin Allah ya kara wa rayuwarsa albarka amin da makwabtansa waɗanda suka tsaya suka yi duk abin da ya kamata su yi domin ganin an samu nasara irin su Alhaji Sa'ad irin su Alhaji Jibril irin su Alhaji Zakariya da abokan arziki irin su Alhaji Lawali Lazare da sauran yan uwa duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi amin Allah ya sa wannan aiki da suka yi ya zama sanadiyar tafiye su aljanna ranar tashin alkiyama amin ba dogon wa'azi zan yi ba malami na Sheikh Muhammad Umar ya gama wa'azi amma duk da haka wa'azin mu na yau yana da take taken wa'azin mu na yau shine aljanna ga fasinja domin ga alama ba za a rasa masu son tafiya aljanna a wannan wurin ba akwai masu son zuwa aljanna na'am duk wanda tsakaninsa da Allah a lahira aljanna yake so bai san jahannama ya daga hannu ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar lallai aljanna za ta yi manya-manyan baki wani zai ce to yau ga malaman sunna sun zo za su yi rabon aljanna ba aljanna za mu raba ba ba aljanna za mu raba ba mai iya raba aljanna shine Allah Allah shi yake raba me aljanna shine yake raba aljanna duk wanda yace bari ya baka aljanna sunan shi dan damfara sunan shi dan 419 an taba yi wa'azi a wani gari akai maganganu irin wannan wani tsohon mai kudi ya taso yace shi ai maluma hasun sai da mashi aljannar har ya biya
haka kile din shi na aljanna an bashi tun daga nan an ce ya adana shi da kyau. Ya ciro wani tsohon kile duk yayi tsatsa. Kawai an hada shi da kile an ce wai wannan shine in ya je lahira aljanna ba sai ya sha wahala ba sai bude kawai sai shiga. Allahu akbar. Sai ka ce hotel. Maluman suna ba sa raba aljanna. Ba sa raba aljanna. Aljanna. Sai dai za su iya fada maka abinda za ka yi ka shiga aljanna. Sai dai za su karanta da kai abinda za ka aikata ka tafi ina aljanna. Ka tafi aljanna. Saboda haka yau in ka ga baka shiga aljanna ba to laifinka ne. Amma za mu gaya maka abinda in ka rike sai ka shiga aljanna. Allah ka gafarta mana. Amin. Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda. Amin. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai wahayi da ya saba lullube annabi sai wahayi lullube shi. Idan ana yi wa annabi wahayi annabi yakan sha wahala. Aisha radiyallahu anha hadisi a sahihul Bukhari tace na taba ganin annabi ana masa wahayi a lokacin ana tsananin sanyi. Amma kamin a gama wahayin zufa jibi gumi ya fara tsiyaya daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yace lokacin da aka fara yi manzon Allah wahayi muka ga kamanninsa sun canja a wannan lokaci, yanayin da yake ciki ya canja. Muka tsaya muna kallon ikon Allah. Bayan wani lokaci an gama masa wahayi sai ya koma normal. Sayyidina Umar yace sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a. Yana cewa Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tahinna wa atina wa la tuharrimna waridana warida anna wansurna wa la tansur alaina. Allahu akbar. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a. Bayan ya gama addu'a Sayyidina Umar yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwaye kalle mu. Yace yanzu nan aka saukar min da ayoyi guda goma. Duk wanda ya kiyaye su ya yi aiki da su sunan shi dan aljanna. Allahu akbar. Kenan da muka ce za mu bada aljanna daga bakin wa? Manzon Allah. Wanda ya isa ya magana ne ya yi. Wanda ya kai ya fada ne ya fada. Wanda duk ya mai babu irin shi duk duniya ba irin shi. Da za a tara mu gaba ɗaya ba mu kai daraja haƙorinsa ƙwara ɗaya tallin talba. Shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ke bada garanti. Kada wani malami ya nado rawani ya rike wani dogon carbi kamar hanjin akuya yana wani su sun koyar da kai yana ba matsala. Aljanna ce na gafarta maka ka zama dan aljanna. Kai kuma na kare shugaban sakar karu ka ce ai an gama. Ga alaran ma mun taba zuwa da shi wa'azi Cote d'Ivoire. Muka samu wani malami daga Najeriya ya je Abidjan ya tara yan bid'a. Bayan ya gama faɗa musu karamomin kakanninsa an cika sai ya raba taron biyu ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku dukkan zama yan aljanna. Ya ce amma ku daga nan zuwa nan ku jira sai ran da na ƙara dawowa. Wai shikenan wanda aka ce an gafarta musu suka rinka tsalle suna muka an gama muka an gama. Wanda kuma aka ce sai an dawo suka rinka faduwa ƙasa suna kuka ana tare mutum ana yi haƙuri abin rabo ne rabo ne rabo ne. Kai wani ƙato ya sha girki wai ce ya gafarta ma ka zama dan aljanna kuma ka yadda. Allah ka raba mu da jahilci. Amin. Wai daga nan shi ke nan shi dan aljanna ne. Wai wanda aka ce an gafarta musu ko sallah aka zo masallaci wasu wahayi sun daidaita sahu ba da an ce daidaita sahu mana sai ce oho saukin abin da ya mutun daga nan mun san matsayin mu. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yace an saukar mun da wasu ayoyi duk wanda ya kiyaye su ya yi aiki da su sunan shi dan aljanna inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah dan take sai ya karanta musu ayoyin farkon suratul mu'minun. Mai Allah madaukin sarki yace a larama bismillahir rahmanir rahim. Yawa dan gari kadaflahal mu'minun aha alladhina hum fi salatihim khashi'un
والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون يوا والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون يوا والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون يوا أولئك هم الوارثون تكيمو الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ودنا ايوي دو وند كي ايسو سي تفي الجنه مي ايه تفرقو تشي على رما قد افلح المؤمنون الله سي بودا اير دا وني ايرين اسلوبي Allah ya ce kade aflahal mu'minu hakika mu'mine sun samu babban rabo mu'minai hakika sun samu babban rabo inji Allah wa ke fadin wannan magana Allah da kansa ke cewa mu'mine sun rabauta اللهم اجعلنا من المؤمنين امين اللهم اجعلنا من المفلحين امين الله كسنيا من منا cikin masu imani masu samun wannan babban rabo amin Allah me yasa Allah yace sun samu babban rabo saboda aljanna za su samu aljanna aljanna gidan dadi Allah ka bamu aljanna amin ya Allah eh Allah ka bamu aljanna amin Allah ka bamu aljanna amin wato ita aljanna da ka shiga ba sauran matsala ba tsananin zafi ba sanyi ba zazzabi ba rashin lafiya ba sallah ba azumi ba zuwa kasuwa ba zuwa gona ba kafinta ba biro ba talauci ba rashin lafiya ba wahala ba noma ba matakka ta baka haushi ba duk wani abin da matsala ne daga ran da ka shiga aljanna an gama babu shi dan aljanna ko bacci bai yi saboda bacci yayi kama da mutuwa ba zai yi ba kuma shi dan aljanna ko kashi bai yi domin wahala ne fitsari bai yi domin wahala ne bai kaki bai fiace majina saboda duk wannan wahala ne da kazanta duk har ka dan aljanna bane wannan shi dan aljanna in ya shiga aljanna ba wata ibada da ake ba sallah ba azumi ba inda shi dan aljanna da ya shiga aljanna shi shagali kawai yake banda shagali bai da aiki ya daga kuna kallo na qur'ani ne fada yace inna ashabal jannati inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun Allah yace inna ashabal jannati lalle yan aljanna al-yawma a yau ranar tashin al-qiyama inji Allah fi shughulin cikin shagali suke inji Allah Allahu akbar fi shughulin fakihun cikin shagali shi banda shagali bai da aiki shi yasa dan aljanna aikin sa uku ne aiki dan aljanna me uku ne abu na farko cin gasasshen naman aljanna abu na biyu kwankwadar giyar aljanna abu na uku yau ai kun gane inda na nufa Allah ka sa muna cikin aljanna. Amin. Fi sidrin mahdud, je ka cikin suratul Fi sidrin mahdud. Yawa. Wa dhillin mamdud wa dhalhin mamdud. Yayi dan gari. Wa dhillin mamdud. Sannan wa ma'in maskub. Sannan wa fakihatan kathira. Ya ya. La maqdu'atin wa la mamnu'a. Akwai yan mata wa furushin marfu'a ya suke inna ansha'nahunna insha'a akwai bazawara ja'alnahunna abkara tana yaji turaba
wato in baka san yadda ake jin dadi ba wallahi duk wahala ake sha nan duniya duk yadda kai sai ka sha wuya ko akwai wanda bai shan wuya a duniya wallahi ba wanda bai shan wahala ko kai waye a duniya sai kai kanta an san kanta to ko kai waye sai kai kanta a duniya eh taura to sai kai taura a nan duniya ko kai waye in kai manomi ne kai ta ina kai ta hannu eh in kai mahauci ne kana yawo da daron nama akai kai kantar ina kai ta kai ko in dan garuwa ne kana ratayo gare wani kai kantar ina ka fada in kai dan cuwacuwa ne kullun kana yawo cikin gari maula kai kantar kafa wani zai ce to mayor da su prepare da minister da su kuma saboda tsabar zama a biro za su yi kantar duwawu ita wake jin daɗi Allah ya ce su yan aljanna fi sidirin suna cikin bishiyoyin magarya bishiyoyin saboda magarya a nan duniya baka dauke ta da muhimmanci ba ka rina mata hankali to in za a lissafa maka kayan daɗi na aljanna sai aka ce bari a fara da wanda ka rena ita magaryar lahira ba irin ta duniya ba ce mahdud Allah ya ce ita ta lahira ba ta da kaya magaryar duniya tana da kaya ko ba ta da shi to ba irin ta lahira ba ce magaryar duniya tsami take da shi ta lahira zaki chakwai-chakwai ta duniya yan kanana-kanana ta lahira bula-bula ta duniya tauri ta lahira lubu-lubu Allah ya ce wa talhin akwai bishiyoyin ayaba a cikin aljanna me yasa aka ambaci ayaba cikin abincin duniya ayaba ce take kama da abincin aljanna abincin duniya da ake ci ayaba ita take kama da abincin aljanna kun san me yasa banana ayaba take kama da abincin aljanna saboda ita ayaba a yayin ita ce ba ta bata ciki ayaba yaro karami zai iya ci babba zai ci mace za ta ci namiji zai ci tsoho zai ci mai haƙori mara haƙori ko ba haka ba ne yanzu tsoho wanda ya tsoho duk haƙoransa sun zube in ka ba shi banana zai iya gutsura ko ba zai gutsura ba in ba tsaro ba ɗauko goro ba ka ba shi bugai zai iya gurgura Allah ya ce ita wannan ayaba mangood wato ta yi dumbuje-dumbuje wato nonon ayabar za ka ga wani kan wani wani kan wani yadda idan aka ciro shi abin gudun ban sha'awa shi ne wa talhin mangood Allah ya ce wa zillin akwai wata irin inuwa aljanna mamdood wacce take a shimfiɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka hau doki ka rinka gudu a cikin inuwar aljanna sai kai shekara 70 baka fita karkashin inuwar ba ina so ku gaya mun akwai wannan inuwar a duniya yau inuwar kofar gidanka da in rana ma ta kara gaba sai a ce to Alhaji dan Jummai a jata bar ma a kara gaba in ba haka ba za a samu matsala Allah ya ce akwai wa ma'in akwai wani irin ruwa a aljanna shi ruwa aljanna yana da bambanci da na duniya shi na aljanna ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyab min al-misk man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada shine aljanna yafi nono haske yafi zuma zaki yafi turaren almiski kanshi in ka sha sau daya baka kara jin kishin ruwa sai dai ka sha dan marmari kaman yadda kake shan juice sai dai a sha dan marmari Allah ya ce kuma masku mai yawan zubowa ne ba wai diga yake ba kwararowa yake ji Allah madaukin sai shine masku sai Allah ya ce wa fakihatin akwai yayan itatuwa yau kai mutumin Nijero sai yayan itatuwa ka sani in har sai ana lissafa maka na aljanna ba za ka iya gane su ba sai Allah ya ce wa fakihatin da yayan itatuwa kasira masu yawa in har sai za a ma lissafi kwakwalwarka sai ta toshe ba za ka iya ganewa ba wa fakihatin kasira kuma akwai bambanci tsakanin yayan itatuwan duniya da na lahira sula maqdu'atin ba a samu lokacin da babu yayan itacen duniya akwai lokacin da ba a samun su akwai lokacin da zaka nemi mangoro a ce baka da hankali wai ce maka yanzu mangoro yake yi
na aljanna koyo shi yana yi wala mamnuwa sannan ba za a hana ka ba a ce sai ka ba da kudi na duniya ba sai ka ba da kudi ko ba sai ka ba da kudi ba ah je ka samu mai sayar da lemo da banana ka bude leda a cika maka ka juya ka kama hanya zaka tafi yace Allah gafarta malam kudi ka ce la maqdu'a ya turmushe ba sai Allah yace wa furushin akwai wasu shimfidu akwai shimfidu malamai suka ce larabawa suna kiran mace shimfida larabawa suna kiran mace me shimfida sai Allah yace marfu'a wadannan shimfidun madaukaka ne ma'ana akwai wasu ƴan mata masu tsada a cikin aljanna idan Allah Allah yace su wayannan ƴan matan na aljanna inna ansha'ana hunna insha'a mu muka kage halitta su kagowa they are specially and extraordinarily created halitta ce su ta musamman Allah yace special haka muka halitta su inji Allah ƴan matan aljanna kenan ba irin ta duniya bace ba irin ta ina ba irin ta duniya bace ita saboda tsabar kanta in ka kalle ta zaka ga yadda jini ke yawo a jikinta saboda tsabar kanta in mijinta zai kwalliya fuskar ta zai kallaye kwalliya ba sai ya kalli madubi ba fuskar walƙiya take kamar madubi gashin kanta walƙiya yake da za a kawo duniya hasken rana na iya dishewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha dan kwalin da take daurawa aka wannan dan gele da take daurawa akan ta mata aljanna da za a kawo duniya a sayar da dukiyar duniya ba za ta iya sayan gelan mata aljanna ba duk dukiyar duniya ba ta iya ba dukiyar Niger ba ba ta Nigeria ba ba ta America da Ingila da Faransa da Russia da Saudi duk dukiyar duniya ba su iya sayan gelan mata aljanna idan ba za a iya sayan gelan mata aljanna ba dan kwalin ba za a iya saye ba to za a iya sayan kan da kan da gelan wanne fi tsada to yi kasa kasa za a sai wuya inna ansha'ana hunna insha'a injalla Allah yace da muka halice su faja'alnahunna abkara sai muka sanya su duka kowace budurwa ce ba bazawara ko dai aljanna kowace budurwa ce shi yasa mata aljanna ko ka kai kwanciyar aure da ita kana gamawa sai ta sake komawa budurwa in ka sake dawowa kana kammalawa sai ta sake dawowa budurwa mata aljanna ke ita da take tsaf kyam haka take lafiya kalau shi yasa ko breziya babu aljanna an san breziya eh sutiye abin da ake cewa rigar mama da mata ke sawa babu aljanna dan qur'ani cewa wa kawaiba ataraba je ka sursu wa kawaiba ataraba shehu malami suyudi yace takaba sadayuhunna su bai faduwa a tsaye ke kyam ba zai sunkuya ya kalli kasa ba a duniya haka ne ta san da take amarya wata kila yana kyam amma in ta haifi yaya uku hudu biyar shida bakwai zai tsaya kyam ai dole a je a sayo rigar mama a kasuwa ko wajen sayarwa ma tun ana sayo numero 20 a dawo 25 30 40 wata nan sai an nemo tela ya gwada ya dinka ta zuba a ciki Allah ya ce ba dan ƴan matan aljanna za su burge ka ba Allah ya ce uruman masu tsananin soyayyar bala'i ce ga mazajensu matakka ta aljanna tana son ka kamar ta mutu so na kololuwa shine son da mata aljanna ke wa mijinta a aljanna ba irin ta Niger bace wacce zaka zo neman ta da aure kina so na ta ce to mutun zai ki mutun cutarka za ta yi ƙarya take ba gaskiya ta faɗa maka wai mutun zai ki mutun wala gaskiya ce uruban Allah ya ce a taraba sanan duka shekarunsa daya in kana da mata 100 a aljanna ba wacce ta girmi daya duka shekarunsu daya kamar an jala yi da rula shekarunsu daidai ne mustawiyatun fi sin kai Allah ka sa mana cikin masu zuwa wannan wuri Allah rahma
dan leka cikin suratul rahman kadan tsakalo mana muje da qur'ani ya describing yadda ƴan matan aljanna suke Allah ya ce fihin na qasiratu darfi fihin na qasiratu darfi lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan tambaye su fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba Cigaba Ka'annahunna al-yaqutu wal-marjan Tambaye su tambaye ayya ala rabbikuma tukazziban Sallaka gaba sai ce fihinna khairatun fihinna khairatun hisan Aha ayya ala rabbikuma tukazziban Ya suke ya suke urun قصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يدمسهن إنس قبلهم ولا جان كيف جوتي دي سبحان تواسي القرآن كي الله كيمو على الجنة آمين اللهم اجعلنا من اهل الجنه امين الله يجي فيهن قاصرات الطرف اجدان الجنه ين الجنه ان تانا دامو سوسو ين ماتا قاصرات الطرف ماسو تكايتا كلن سو بند ميجين سو با وند سكي كلو ايتا ميجين تكا ايتا كي كلو ماتا دنيا ما هكا تكي ta kalli dan garuwa ta kalli mai a chaba ta kalli mai dan kunne ta kalli ita mijinta kadai shine qasiratul tarf duk duniya banda mijinta ba mai burge ta duk duniya banda mijinta ba mai bata shawa duk duniya babu wanda ya kai ta kalle shi in ba mai gida ba amma kai da kun zauna sai ta kura maka ido tana maka kallon soyayya kuma annabi ya ce duk sanda ta zauna da mijinta aljanna za ta rinka rera masa waka soyayya ne waka bege da soyayya da kauna za ta rinka rera masa saboda tsabar zakin muryar ta da zai iya mutuwa dan dadi da ya mutu Allahu akbar kasiratu tarfi Allah ya ce bayan wannan matakka ta aljanna ƴan matan aljanna Allah ya ce lam yadmisunna insun qablahum wala jan kamin mijinta na aljanna ba wani mutum ko aljani da ya taba taba ta ko mutum ko aljani ba wanda ya taba taba ta kamin mijinta ko mutum ko aljani babu ta duniya ba akwai wanda suka taba taba ko babu ko mutum ko aljan ba wanda ya taba taba ta wato sabuwar kira ce yanzu aka kera ta ko kamfani bata bari ba da ka san sabuwar mota an kera sabuwar mota a kamfani ba ma fito ta daga kamfani ba balle wani ya taba balle wani ya hawo babu yanzu na newly produced Allah ka gafarta mana Allah ya ce kai da me za a kwatanta maka su kama iya fahimta ne Allah ya ce ka annahunna al-yaqutu wal marjan idan ka kalle su yadda suke sheki suna walqiya za ka dauka yaqutu ne da marjan saboda bala'in kansu inji Allah a can gaba sai Allah ya ce fihin khairatun hisan Allah ya tara dawa ƴan aljanna mata da suka hada siffa biyu na farko khairatun they are good suna da kyawawan halaye da kyakkyawar dabi'a da kyakkyawar mu'amala sannan hisan ga kyan bala'i mata duniya da wuya ta hada wannan biyu ko in tai kyau da yawa to da wuya ta yi da'a da yawa mata duniya ta san kyakkyawa ce ita kalla da gari ayin kai wasa ta ran cewa za ta kai saurara ka ji ni fa in na fita daga gidan nan dubu suna waje suna jira to menene za ka bata mun lokaci ita ba ta duniya in tai kyau da yawa
to wajen biyayya sai ka hada da haku. In ka ganta da biyayyar bala'i kuma to wata kila wajen kyau din da nan ma kuma akwai inda za a dai dan maleji maleji kadan. To amma su matan aljanna sun hada kyau da me da kuma kikkiawan hali. Mata za su ce to mun kuma me aka tana da mana? Wata mata ta ce Allah gafarta malam kullum ya guce an tana da wa 'yan aljanna matan altun me aka tana da? Mu ba ko su samari da aka tana da mana a can? Mata ku saurara ku ji. Ita mace a rayuwarta abu uku take bukata. Abu nawa take bukata? Ita mace in ta samu abu uku a rayuwarta ba ta da matsala. Shi yasa Allah a aljanna ya tara da mata abu guda uku. Bayan sauran ni'imomi na aljanna, Allah ya kara mata abubuwa guda uku domin su ne babba bukatarta. Ko a nan duniya kuma mace in ta samu wa'annan abubuwa guda uku ita ba ta da matsala. Ba kun ga mata suna da kishi ba sa so a musu kishiya ba? To mace in ta samu abubuwa guda uku ko kishiya ma ba ta fada da kishiya. Kishiya ba ta ma cikin aljannarta. Wasu abubuwa ne guda uku. Ita mace a rayuwarta abin da take so idan mata 100 sun taru ya zama ita kadai ake kallo tafi kowa kyau. Na'am. Kariya nake? Ita mace abin da take so ko mata sun kai 1000 ya zama taron su gaba ɗaya ba mai kyanta. Abu na farko da take so kenan. Mai gida ya yadda duk duniya ba mata da take ta kyau. Shi yasa ake so kullun ka rinka danye bakin matarka, ka rinka dan zuga ta kadan haka. Ina ba da fahimci wannan. Ka rinka dan yi me? Ko ba kyakkyawa ce sosai ba rinka dan zuga ta. Haka nan kuna zaune kuna tadi ka kura mata ido. Tace baban dan ladi, ya rai ka zura min ido haka in baka taba ganiya ba sai yau. Kace wallahi godiya kai nake wa Allah madaukakin sarki. Da Allah ya bani kyakkyawar mata irin ki. Ni ban yadda a cikin garin Yamai din nan akwai wacce ta kai kikewa. Tace ka cika zolaya ƙarya take a cikin ranta ta ji dadi. Ko bata ji dadi ba? Saboda haka ya bata wasa ta. Malam Abdulrahman Hussein an gane karatu? A wasa hajiya sosai a gida. Fada mata di Yamai ta bi. Za ta ji dadi ko za ta ji dadi ba? So matar duniya wacce ta bi Allah a nan duniya ta je aljanna, duk 'yan matan da ke cikin aljanna ta fi su kyau. Ko 'yan mata nawa za dukkan sunan da aka siffanta ta fi su kyau. Yanzu kana da mata hudu, ɗaya kyakkyawa sosai, ta san ta yi musu nisa a kyau saboda tsabar ken da take da shi, ka fi son ta fiye da kowa, ta damu da kishiyoyi ta yi faɗa da su, babu abin da ya dame ta. Abu na biyu da mace take so idan mata sun kai 1000 ya zama babu wacce ta kai ta ado. Babu wacce ta kai ta ado, babu wacce ta kai ta kwalliya, ba wacce ta sa kaya mai tsada kamanta. To matarka ta aljanna an tanada mata kayan ado da kayan kwalliya mai tsada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zinariyar da 'yan matan aljanna ke kwalliya da su a kowane sa'a ɗaya tana canja kala sau 80. A kowace sa'a ɗaya akwai irin wannan zinariyar a nan duniya? Babu. Allah ya tana da miki irin wannan zinariya a aljanna. Abu na uku, mace abin da take so ko mata hudu kake da su, to ya zama ita ce mowa, sauran su ne me bora. Ita ta fi matsayi a wajenka. Kishiyarta ko anguwa za ta je in tana so ka amince da wuri ta biyo ta wajenta, ce yaya ki tambaya mun shi, ina so in je in gaida Yafindo, kin san in kika mashi magana yana saurara. Sai a ba matsala, bari zama sa magana an gama ke dai ki shirya rai mai shiki so ki tafi rallar ba ji ki cigaba da shiri, babu matsala. Yanzu ita wannan tana da matsala a gidan miji. To haka wacce ta bi Allah a nan duniya ta je lahira, Allah ya bata aljanna. Idan Allah ya hada ta da mijinta a gidan aljanna, duk sauran matan aljanna ita ce shugabansu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da Allah ya tanada wa matar da ta yi imani bayan ya hada ta da mijinta a gidan aljanna. Allah ka hada mu da matayenmu a gidan aljanna. Wannan ne dalilin da ya sa Allah madaukin sarki ce kad aflahal mu'minun. Hakika mu'mine sun samu me?
sun samu babban rabo. Suwa ake cewa muminai, malamai suka ce baka zama mumini sai ka cika rukunan imani da ake da su guda shida. Wasu ne rukunan imani da ake da su guda shida? Sai ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da manzon Allah, manzannin Allah, sai ka yi imani da mala'ikun Allah, sai ka yi imani da tafan da Allah ya saukar, sai ka yi imani da ranar tashin alkiyama, sai ka yi imani da kaddara mai dadi ko mara dadi. Wa'annan rukunai na imani guda shida dole sai ka yi imani da su kafin ka zama cikin masu imani da Allah yace kad aflahal mu'minun. Ina aka samo su? A cikin alqur'ani mai girma, alarama alqur'ani mai girma yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah ya ce wa man yakfuru billahi, wanda ya kafirce wa Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar ƙarshe, ranar tashin alkiyama. Allah ya ce faqad dalla, wannan ya bata dalalan ba'ida, bata mai nisa, domin ya kafirce wa rukunan imani. Mun samu rukunan imani guda nawa a cikin wannan ayar? Guda biyar. Laysal birru an tuwallu wujuhakum, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبي. أكثر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. من سامر كنا إيماني غدانوا guda biyar a cikin wannan aya. Za ku ga duk sanda aka zo sai a kawo guda biyar. Akwai guda daya shine imani da kaddara, shi ba tare da wa'annan aka hada su ba. Shi Allah ya ambace shi a wurare daban-daban a cikin alqur'ani mai girma. Daga irin wa'annan wurare Allah ya ce inna kulla shay'in, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa كلمهم بالبصر. ألم نخلقكم من ماء مهين؟ ألم نخلقكم من ماء مهين؟ وجعلناه في قرار مكين. زوا يوشي. إلى قدر معلوم. أكو قدر؟ قدرنا. فنعم القادرون. جيكا عذاب سنة الله في الذين خلوا من قبل. سنة الله في الذين خلوا من قبل. أكو قدر؟ وكان أمر الله قدرا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. جيكا تكين سورة واتو عينهم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. مجيكما الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك توكازو وخلق كل شيء فقدره تقديرا. جيكا سورة الأحزاب فلبث سنين في أهل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى. جيكا تكين سورة الهجر وإن من شيء إلا إننا خزائنه وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله وما ننزله إلا بقدر معلوم. جيكا سورة الرعد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وما تغيض الأرحام وما تزداد توكازو دانغاري وكل شيء عنده بمقدار. Kenan wa'annan ayoyin da sauran ayoyi irin su dake Qur'ani mai girma su kuma sun ambaci me? Sun ambaci kaddara. To idan kai imani da wa'annan abubuwa guda shida, to a lokacin ne ka zama cikin qad aflahal mu'minun. Allahumma ij'alna minal mu'minin. Alarama fara ba mu siffar masu imani. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kuna son tafiya aljanna? Na'am. To wallahi ga aiki mai wahala.
masu imani nan da zasu tafi aljanna. Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'una, sune waɗanda a cikin sallar su suna yin kushu'i, suna yin kushu'i a cikin me salati. Ya ku bayin Allah, kushu'i shine ran sallah. Duk sallar da bata da kushu'i sunanta matattar sallah. Tambaya anan gurin me yake cewa kushu'i? Malamai suka ce kushu'i ya kasu kashi biyu. Akwai kushu'i na gabai, akwai kushu'i na zuciya. Baka zama cikin allazina hum fi salatihim khashi'una sai idan kayi kushu'i na gabai kuma kayi kushu'i na zuciya. Ya ake kushu'i na gabai? Yayin da kake sallah aga ka natsu, ka daidaitu, baka soshe soshe. Kun san akwai wanda bai tashi soshe soshe sai ya fara sallah, in yana zaune haka lahiya kalau, amma da ya kabar harama sai shedan ya zo sai kwarzane shi a nan gurin, sai kwarzane shi a kiya. Wannan sallah tana da kushu'i? Ba ta da kushu'i. Wannan shedan ne kawai yake wasa da kai. Yayin da suke sallah za su fuskanci alƙibla, su kalli inda suke sujada, ba sa waiwayawa. Ba sa me? Waiwaye a cikin sallah yana daga abin da yake rusa kushu'i na gabai a cikin sallah. Abin da ake bukata yayin da za ka yi sallah ya zama alƙibla, ƙyam kake kallo a daidai wannan lokaci. Gabanka a natse, kana kallon ina? Kana kallon alƙibla. Wayyo, ka je kasuwa ka ga yadda ake sallah. Akwai ɗan kasuwan da wallahi yana sallah yana ciniki. Sallah yake fa. A ce alhaji nawa nawa. Allahu akbar. Wai sallah yake kuma ciniki yake. Wai har a yi ciniki, har a nemi ragi, har ya ragi, a bashi kuɗi, ya ɗaga shimfiɗa, ya saka, ya ɗauko canji, ya ƙirga, ya bada, duk sallah yake bai gama ba. Wace irin sallah ce wannan? An gane me ake cewa kushu'i na gabai? Malamai suka ce to kushu'i na gabai bai kai wahalar kushu'i na zuciya ba. Kushu'i na zuciya ya fi wahala fiye da kushu'i na gabai. Me ake cewa kushu'i na zuciya? Yayin da kai ka bar harama, ka karkaɗa zuciyarka, baka ƙara tuna duniya, banda Allah da lahira da sallar da kake, ba abin da kake tunani har ka gama sallar. Wannan shine kushu'i na zuciya. Malamai suka ce kushu'i na zuciya shi yake sa a samu kushu'i na gabai. Ɗaya daga cikin magabata ya ga wani yana sallah yana ta soshe soshe, sai ya ce law khashi'at qalbu hadha la khashi'at jawarihi, da a ce zuciyar wannan ta yi kushu'i da gabansa sun yi kushu'i. Rashin kushu'in gabai alama ne na ba a samu kushu'in zuciya ba. Sai malamai suka ce amma abin da yafi komai hatsari yana daga alama na munafurci, a ganka da kushu'i na gabai amma ba kushu'i na zuciya, alama ne na kai munafiki ne. Kaga mutum ya zo zai sallah ya kabbarta, ya dora dama akan hagu, ya lankwashe kai kamar imani na diga, amma can cikin zuciyarsa ba sallar yake tunani ba, zuciyarsa na kasuwa, zuciyarsa na wajen neman kuɗi. Kai wata kila ma a daidai lokacin yana tunanin ya zai kullawa mutane sharri, amma kuma yayi kabbara, yayi haka, ya lankwashe. Munafiki ne irin wannan mutum. Kun gane karatu? Allah ka ba mu ikon kushu'i a cikin sallah. Shedan ba zai taba yadda ya baka ka samu kushu'i a sallah ba. Da ka zo za ka yi sallah, yaƙi ne jajawur tsakaninka da shedan, saboda shedan ya san sallar da aka yi da kushu'i Allah kada ya sallah data. To duk yadda zai ya bata maka kushu'i a sallah domin ladar sallar kai ya ragu ko ya rushe gaba ɗaya sai yayi. Wani mutum ya taba zuwa ya samu Abu Hanifa, ya ce Allah gafarta malam na shiga bala'i. Abu Hanifa ya ce me ya faru? Ya ce kuɗi na aje. Kun san da babu banki ko? Idan za ka aje kuɗi sai ka samu tukunya ta ƙasa, sai ka zuba kuɗin a ciki, sai ka maida marfin tukunyar ka rufe, sai ka je ka tona rami sai ka binne. Ita tukunyar ƙasa tana iya shekara 50 ba ta lalace ba. To ya yi irin wannan ajiya, kuɗi mai yawa tsotsai, sai ya hau kanshi sai ya manta inda ya binne kuɗin. Sai ran da ya tashi ɗauko kuɗi ya manta ina ya aje su.
hankalinsa ya tashi, ya rasa inda zai shiga. Sai je sama Imam Abu Hanifa, yace kaji halin da nake ciki, ka taimaka mun da addu'a, ya zan in gane kudi na. Imam Abu Hanifa yace a kana so ka tuno inda ka binne, yace yace ba matsala. Yace in Allah ya kai mu da daddare, ka tashi kayi sallah raka'a 10, duk raka'a 2 kayi tahiyya kayi sallama, raka'a 2 kayi tahiyya kayi sallama, in ka gama kayi wutiri da raka'a 3, ya zama raka'a nawa? 13. Yace zaka tuno inda ka binne kudinka. Yace nagode Allah gafarta malam. Ya kama hanya zai tafi, sai Imam Abu Hanifa ya sake kiran shi, yace akwai sharadi. Yace menene sharadin? Yace yayin da kake sallar nan ka tabbatar banda Allah baka tuna kowa ba, iya sallar ka kake ta tuna wani abu na duniya. Mutumin yace ba matsala, zamu je mu iya kokari. Da rai rayi mutumin ya alwala, ya fuskanci alqibla, ya kabbara harama, ya fara sallah, shedan ya kawo mashi wannan tunani ya tare, shedan ya kawo mashi wannan tunani ya keda ya toshe, sallarsa kawai yake tunani sai ubangiji shi. Shedan ya cuso masa, yayi raka'a ta farko da kyar, ya taso raka'a ta biyu, kai can da shedan ya ga zai gama raka'a biyu bai tuna kowa ba, sai Allah, sai shedan ya tuno masa inda ya binne kudin shi. Ku san me ya faru? Ha, wal fauru da gaggautawa, farar farila ne da ya samu ya kai wannan raka'a, ya dauki magirbi ya je tono kudin shi, ya kware na kirgawa na yi wa Allah godiya. Washe gari ya zo ya samu Imam Abu Hanifa, ya ce aka rama kalla na ga abu mamaki. Ya ce me ya faru? Ya ce ai shawara nan da ka bar ta yi amfani. Ya ce da nije ina sallah, na tattare duk tunanin da ya zo in kau da shi, kawai sai na tuno inda kudi na yake. Imam Abu Hanifa ya ce sai kai kaka. Ya ce sai ne kaka ma, banda na dai karisa dai ita wannan raka'ar, na tafi na tuno kayana. Sai Imam Abu Hanifa da shi ya ce da shi, saurara ka ji, shedan na dana wa tarko, na san ko kai ka manta inda ka binne kudin, shedan ya san inda ka binne kudin, amma mugu ne, haka nan kawai ba zai tuna maka ba. Amma idan ya ga za ka yi sallah baka tuna kowa ba, sai Allah da cikakken kushu'i, domin ya hana ka samun ladar da za ka samu, yana iya tuno maka inda ka binne kudinka. Ya ce to me ya hana ka karasa sauran raka'o'in ko don godiya ga Allah ba? Mutumin ya ce to Allah kai mu dare. Ma kadisa abadin su na kwaso kudi da wannan, shi zai nuna maka aiki jajawur da ke gabanka idan za ka yi sallah. Wani zai ce to menene mafita? Ga shawarwari da malamai suka bayar idan kana so ka samu kushu'i a sallah. Abu na farko, ka yawaita addu'an neman taimakon Allah akan shedan, wannan ka rike ta iya rayuwarka kai ta yi. An gane wannan? Abu na biyu, yayin da ka zo za ka yi kabbara ka fara sallah, to ka tuno a zuciyarka fa shedan zai zo yanzu ya ce sai ya kawo sallah nan taka matsala. Ka ce shedan na san kana kusa, kuma za ka ga tsiya, ba zan tuna kowa ba sai Allah a sallata. To duk gwagwarmaya yadda shedan zai yi ba zai tafi da kai gaba ɗaya ba, ko ya tafi da kai za ka dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa mutane za su yi sallah su gama, wani rabin sallar ya samu, wani ɗaya bisa uku na sallar ya samu, akwai wanda ɗaya bisa goma na sallar ya samu. A ƙarƙashin wannan hadisin sai Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Madarijus Salikin sai yake cewa yayin da kai kabbara za ka yi sallah, Allah zai turo mala'iku masu rubuta maka lada, amma ba su za su rubuta ba, Allah ne zai rinka cewa ku rubuta mashi lada. Yayin da sallar ka kake tunawa sai Allah, sai Allah ya ce mala'iku ku ta rubuta mai lada sallah yake, sai su yi ta rubutawa, su yi ta rubutawa. Can sai ka tuno amaryarka, sai Allah ya ce mala'iku ku daina rubutawa, yanzu tunanin amaryarsa yake ba sallah yake ba. Sai ka tuno wanda kake bi ba shi ko yake binka, ko wani kaya da za a kawo, ko wani business da ka kulla, sai Allah ya ce mala'iku ku dakata, yanzu ba sallah yake ba. Sai sanda hankalinka ya kara dawowa kan sallah, sai Allah ya ce mala'iku to ku ci gaba da rubutawa, ya dawo sallah yake. Shi yasa mutane in suka yi sallah wani zai samu, kai wani ma watakila in yi rashin sa'a ya samu zero. Da akwai wanda tun da ya shiga sallah har ya fita sallah bai tuna Allah ba. Akwai masallacin da aka yi sallar la'asar, raka'a nawa ake sallar la'asar? Raka'a uku aka yi sallama, duk masallacin ba wanda ya gane. Duk masallacin ba wanda ya gane. Sai bayan an yi sallama an fara Allahumma anta salamu minka salam liman ya shiru,
yace jama'a sallar nan hinaga kaman ta kare da wuri. Sai ladan ya motsa yace ni ma dai sallar nan naga ta kare da wuri. Sai wani mamu yace ni ma kin gingiris in yi magana kuma dai. To da ni ma dai yayawa sai aka ce a ittifaki raka uku ne a karo raka da ayi sujudar bani. Amma sanda aka yi rafka naura kan masallacin ba wanda ya gane. Akwai wanda ana zaman tafiya ya ciro kalkuleto. A san kalkuleto? Kawai sai ya ciro kalkuleto ya fara danne-danne wani lissafin katan-katan na omo da ya ciniki a kasuwa. Yanzu wannan ya zaka dauki sallarsa. Allah ka ba mu ikon yin kushu'i a cikin sallah. Sannan daga abin da yake taimakawa kushu'i a sallah akwai cika sahu. Akwai cika me? In ku zo yin sahu ku cika sahu ya cika sosai. In kuka bar kafa nan shedan zai rinka kukkurdawa yana zagayawa yana muku wasa da sallah ya hana ku kushu'i a sallah. Daga abin da ke kara taimakawa kushu'i a sallah akwai du'aul istifta. Akwai me? Du'aul istifta. Wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar tana da sigogi da yawa. Ka samu siga dai ingantacciya ka haddace yayin da kai kabbara harama kamin ka fara karatun suratul fatiha a lokacin ake karanta ta. Tana daga cikin abin da ke kara taimakawa mutum ya samu kushu'i a cikin sallah. Allah ka ba mu ikon samun kushu'i a cikin sallah. To shi yasa Allah ya ce kad aflahal mu'minuna sai ya ce alladhina hum fi salatihim kashi'un. Sai Allah ya ce mai a gaba larama walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sai Allah ya ce walladhina hum. Ba kuna son tafiya aljanna ba? Allah ya ce to masu tafiya aljanna adal lagawi mu'ridun. Suna kauda kai daga lagawu. Ba abin da ya hada su da lagawu inji Allah. Walladhina la yashhaduna az-zura. Walladhina la yashhaduna az-zur. Wa idha marru bil lagwi marru kirama. Allah yana fadin bayinsa na kwarai yace ba sa shaidar zur. Ha? Sannan idan suka samu inda ake lagawu ba za su tsaya ba, za su wuce suna masu mutunci ba za su tsaya wurin ba. Kai Allah rama tsallaka wa idza sami'u lagawa aradu anhu. Wa idza sami'u lagawa aradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Aha. Salamun alaykum la nabtagil jahili. Wa idza sami'u lagawa da sun ji lagawu a aradu anhu za su kauda kai daga lagawu. Tambaya nan menene lagawu? Menene lagawu? Lagawu waka shata. Na'am. Lagawu dan kwairo. Lagawu dan maraya. Tabarmani coge. Michael Jackson. Don Williams. 50 Cent. Shakira. Beyonce. Maria Carey. Celine Dion. Bob Marley. Yan wasan kwaikwayo. Zi Aflam. Mariaro. Kai kwallon kafa Arsenal, Manchester United, Barcelona, Madrid, Chelsea, Bena. Kai lagawun nan ba ta kara yawa. Kwallon gora. Kwallon tebur. Sunuka. Kai. Lagawu. Dandalin soyayya lagawu. Kai. Lagawu tana da fadi sosai. Allah ka zare mu daga lagawu. Amma sai wanda Allah madaukin sarki ya tsare. Yanzu ku kalli abin tausayi malam mata. Sai ka je dakin ta ba karatun Qur'ani. Sai waƙoƙin yan wasan kwaikwayo. Wallahi akwai wacce in ana san sa waƙoƙin yan wasan kwaikwayo har kuka take. Kuka fa sai ka ce ana karatun Qur'ani.
ashira kike kuka tace waƙar tausayi take bani. A lokacin da Ibrahim ya nemi Hadiza a cikin wasan kwaikwayon na mujadala aka hana shi, to shine sai ya mafarki a cikin mafarki. Kaji wai sakarci, wai waƙar ma a wasan kwaikwayon ma a mafarki ya kai ta. Wa ba tana kuka. ƴaƴanta ba su da lokacin sauraron Qur'ani sai wayannan waƙe-waƙe. Ita kuma ta hada ci, ana yi tana bi, amma ba ta iya Qur'ani ba. Tana dan wake a silba, yaya zan ci shi? Ni na jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. Ana rama mu je gaba. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Kuna san tafiya aljanna? Kai ku ce Allahu Akbar. Ga sifan masu tafiya aljanna ta gaba. Wallazina hum lizzakati. Da waɗannan wayanda lizzakati dangane da zakka fa'iluna suna aikatawa. Idan Allah ya ba su dukiya suna ba da me? Suna fidda zakka. Kai masu kudin Niger a fidda zakka. A fidda me? A fidda zakka. Rashin fidda zakka bala'i ne ga al'umma, kuma bala'i ne ga ƙasa. Masu kudin Ahlus Sunna na Afirka rinka cire zakka. Kuma idan za ku cire zakka, ku cire yadda aka ce a yi. Kun san yanzu zakka ma cuwa-cuwa ake mata. Abinda ake bukata masu arziki in sun fidda zakka, ai amfani da zakar a kori talauci daga cikin al'umma musulmai. Zakka a taimaka wa talakawa, talakawa su yi kasuwa, su ma watakila Allah ya sa albarka wata ran su rinka cirewa. To akwai wanda sai shekara guda bai gama raba zakar shi ba, ko kasuwa zai fita, wannan aljihun kudin shi ne, wannan aljihun kudin zakka ne. Idan yazo kazo da gudu ka bude mashi mota, shikenan sai dan zura hannu, sai ya dauko jaka dai sai ya baka, sai kai ta godiya, kudin zakka shi ne. In an kawo mai itace ka kama aka sauke, ya dan ciro ya baka, kudin zakka ne. Ya ku bayin Allah, idan za ku fidda zakka, ku rinka tuntuban maluman sunna su gaya muku ya Allah ya ce a sarrafa zakka domin ta zama ta yi albarka a cikin al'umma. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama. Wallazina hum li furujihim hafizun. Babban magana. Wai dan sanda ya ga gawar soja. Dan sanda ya ga gawar soja ya ce babban magana. Ana son tafiya aljanna? Allah ya ce masu tafiya aljanna wallazina hum li furujihim hafizun. Su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu ba sa zina. Suna kiyaye farjojinsu ba sa me? Wallahi karka yadda kana mazinaci kuma ka ce aljanna kake son zuwa. ƴan aljanna siffan masu imani da Allah ya ce sun samu babban rabo. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Ya je ya zina, Allah ya sawwaka. Ya je ya zina, Allah ya kiyaye, ba zai yadda da wannan ba. Ku kalli yadda zina ta fantsama cikin al'umma. Ya zina take cikin jama'a? Ruwan dare. Ah, sai wanda Allah ya tsare. Matashi yana samun kuɗi, saifa tana shigo mashi ba ƙaƙƙautawa, bai zina sai wanda Allah ya tsare. Sai wanda? Sai wanda Allah ya tsare. Zina cikin al'umma bala'i ne. Zina musifa ce. Daga lokacin da ka je kai zina, ka jefa al'umma cikin bala'i. Ita zina bala'o'i da ba sa kirguwa. Ka san dalili? Farko dai ka ci amanar Allah, domin Allah ya ce ka kai. Na biyu ka ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce ka kai. Na uku ka ci amanar iyayenka, za su yi bakin ciki a ce sun haifi mazinaci. Na hudu ka ci amanar ƴaƴanka, sunan ubansu mazinaci. Na biyar ka ci amanar matarka, ga matarka ta halal ka je ka yi zina. Duk wanda ya je ya yi zina, in ya dawo zai iya kwanciyar aure da matarsa? Ba zai iya ba. Saboda ya je ya yi zina,
shi yasa duk inda mazinaci yake kuma sai ya zama makareci kuma ƙarya biyu zai yi ita wacce zai zira da ita sai ya mata ƙarya sannan ya dawo wajen matar shi sai ya mata ƙarya yawo zina ya san ya dawo matar sa za ta buƙace shi kuma ya san ya riga ya gama da ƙarfin sa a can to kan hanya kamin ya dawo sai ya bi ta shagon sai da magani he sai panadol kawai da ya shigo cikin gida kawai sai hada fuska sai ya zauna ya haka tace lafiya yace kaina ciwo yake daidai goshin nan kaman zai fashe ƙarya yake kawai da dan panadol din shi Allah sarki baiwar Allah ta dauka da gaske yake tana tausaya mashi tana ta addu'a to a sayo magani ai da shi na taho kan hanya dan na san irin wannan tsananin ciwon kai in ya tasa ni gaba sai dan ciro paracetamol din shi ko panadol ita kuma har da zuwa ta kawo mashi ruwa kawai ya sha tace ai sai kai kokari kai bacci ita ce mai kokarin lullube shi ta koma ta kwanta tana ta addu'a Allah ka bashi sauki Allah ita bata san ya ciwo amanar ta ne yanzu bacci yake so ya shashagale shi ba bala'in zina bala'i na gaba shi maniyin da kaje ka zuba wa waccan da da matarka kai jima'in watakila Allah ya kaddara samun ciki watakila limamin juma'a ne da za a haifa wannan maniyin mani halittar limamin juma'a ne ko wani alarama gangaran wanda zai rinka kwalo aya kaman alarama Nasiru Gwandu ko wani mai wa'azi ko wani liman da zai je masallacin juma'a yana kuduba yana caji kaman Imam Abdullahi Umar ka dauki mani mai tsada irin wannan ka je ka zuba cikin shadda ka cuce mu Allah ya isa ko bai cutar da al'umma ba waye san me za a haiwa kawai ka je ka zuba a cikin farjin wata kazama shaddar kasuwa kowa ma na iya tsugunawa kai wai wani irin bala'i ne ya same ka wai baka san mata ka tahi wannan da kake gani kyau ba kai da Allah ya baka mata mai sa hijabi wannan hijabin da mata ke sawa kun san amfani shi hijabi yana da zafi ko bai da zafi wannan tiririn shi yake sa jikin mace ya laushi jikinta ya sumul-sumul very soft and smooth matar da ke barin jikinta a waje rana ta daka iska ta hura sanyi ya hura jikinta fatar ta tauri take yi ta yi kaushi-kaushi kaman fatar kadangare wannan yan walƙiye-walƙiye da ka gani an yi overdose na vaseline ne man shafawa ta lafta da yawa da za ka kama ƙafa kaman ka kama azara amma ka ba matarka ta aure matarka ta sunna ka je ka kama hotel kai dai dole ka zama dan wuta ba ka yi zina ba idan ka yi kiss da matar da ba taka ba sai an gurza labban bakinka akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama Allah ka tsare al'ummar musulmai da fadawa daga cikin zina Allah ka tsare al'ummar mu Allah ka tsare ta bisa wannan ne Allah ya ce wallazina hum lifurujihim hafizun sune waɗanda suke kiyaye farjojinsu kana iya zuwa wajen zina ka je ka dauko HIV tsida kanjamau lahira salamu alaikum matarka ta sunna tana gida bata ji ba bata gani ba ka zo ka sa mata yanzu sunanka bai kisan kai sannan ku saurara ku ci matasa akwai wani bala'i da kuke fadawa matasa kukan tashi daga nan Nijar ko daga Najeriya irin Sokoto irin Zamfara irin Kebbi irin Kano sai ku tafi wata duniya neman kuɗi ko mutum ya tashi daga nan Nijar sai ya tafi Lagos ko ya tafi Abidjan ko ya tafi Kotono ko ya tafi Lome ko ya tafi Akara a tarihin duniya duk garin da ke bakin ruwa nan aka fi banna idan aka fi banna duk garin da ke bakin ruwa an fi banna da iya shege a wuri shi yasa ku ga waɗanda aka halakar da su domin kamun kifi ranar Asabar a ina suke a bakin ruwa suke Fir'auna da Annabi Musa za su bar garin sai da suka tsallaka ina sai da suka tsallaka ruwa duk garin da ke bakin ruwa an fi iya shege a wuri shi yasa idan ka je Lagos ƙara ka je Isra'ila to idan ka bar Lagos ka ƙara sa Kwatano
to bala'in da zaka gani a Katsina ya kusa ninka na Lagos. Idan ka bar Kwatano ka wuce Lome ga alarama Nasiru Gondo, akwai sanda muke wucewa wasu na zina akan yashi a gefen hanya saboda bala'i. Idan ka bar nan shiga Akara to Karisa Abidjan, daga nan sai dai a Karisa wajen ya juju wa majuju. To sai ku tashi daga nan da sunan kun tafi neman kuɗi, sai ku ban matan ku a gida. Ya ba matarsa ina a gida, sai ya je wata shida. O ha shekara wani sai ya ban matar shi anan ya je shekara ɗaya, shekara biyu, shekara biyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi ya tafi neman kuɗi, ka je Abidjan inda in ka bi titi ko ina mata ne tsirara, ba irin wacce babu, da baka, da fara, da doguwa, da gajera, da siririya, da jinjina baba, da wankan tarwada, da wankan kwado, da wankan kurungu, da ko ina ga su nan tsirara. Wata da dan fatari, wata da dan wando ya dame ta, wata da dan wani sike da an tsaga ta baya, wata da dan gajeren wando, wata da riga sharashara. Kuma ka ban matar ka nan, kana can kuma kana samun kuɗi, wata shida baka dawo ba, shekara guda baka dawo ba. Wai bari in tambaya, kai waliyi ne? Kana matashi ga sha'awa a jikinka, duk inda ka zagaya mata kuma na sayarwa. Ya za a yi baka zina ba? Sai ya je ya buɗe zina fafa, banda zina bai da aikin yi. Da ɗan wata biyu, wata uku, sai ɗan haɗo yan kuɗi ko ɗan jaka 250 sai ya turo mata. Su kuma nan gida ana wallahi kokari ne da shi, bini bini zai ɗan ƙullo wani abu ya turo. Ai ɗan ladi akwai kokari, ba a san me ɗan ladi yake yi a can ba. Sai ya je ya murƙushe ƴaƴan arna, ita da ma zina ba laifi bane, ita uwar ta ma zina aka yi aka haife ta, ita ma zina aka bai matsalar zina su a wajen su. Sai ya je ya dangwalo cutar kanjamau, ya fara dan zazzabi zazzabi da dan tari tari. Sai a ce to a tattaro shi a dawo da shi gida, kuma sai a tattaro shi sai a kawo muku. Kamin ku Ankara ya kashe kansa, ya kashe baiwar Allah, bata je ba bata gani ba. Matasa da kuke tafiya neman kuɗi wurare, ku ji tsoron Allah. In ka je kai wata uku dawo ka leƙa mataka, in aka dan yi juyen bakin mai aka yi service kuma sai a sake komawa. Idan ba haka ba sai ka fada cikin halaka. Allah ya ce na kwarai yan aljanna ba sa zina, in kaga sun biya bukatar sha'awa illa ala azwajihim, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya ce illa ala azwajihim, sai dai bisa matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko ku yangin su abinda hannunsu na dama ya mallaka. Wanda ya je biya bukatar sa ta sha'awa da matarsa ko kuyan gasa, Allah ya ce fa innahum ghayru malumin, wa innam ba a zargin su, inji Allah. Fa man ibtaga wara zalika fa ulaika hum al'adu. Duk wanda ya je nemi wata mata ba matarsa ba, ba kuyan gasa ba, Allah ya ce wannan ya zama dan ta'adda, ya tsallake iyaka. Allah kar ka bar mu shiga cikin wannan layi. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Kuna san tafiya aljanna? Sai ya zama za ku yi rike amana. Amanar kuɗi ko amanar mace ko amanar magana, in aka baka ka rike. Babban bala'in al'umma yanzu, za ka ga mutane da ƙoƙarin addini amma ba su da amana. Kowa kana ba shi kuɗi sai da Allah ya. Kun san inda hatsarin yake? Bala'in har ya fara shigowa har cikin maluma da jagororin addini. Har cikin maluma da jagororin addini ya fara shigowa. Amana wallahi ba ta tashi tona maka asiri sai ka hau siradi. Idan aka baka amana a nan duniya ka ci, amana ba ta tare ka sai ka hawo kan siradi yana lilo. Amana ta tare ka ta ce a lokacin za a yi bala'i, sai ta tunkuɗo ka, ka faɗo wutar jahannama. In aka baka amana ƙwandalan mutane karkata ba, amanan mace karkata ba, ko magana aka faɗa maka aka ce amana, ji tsoron Allah, rike karka yadda ka taɓa. Allah ka ba mu ikon rike amana.
daga sanda al'umma ta zama bata da amana ta gama lalacewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamin kiyama ta tsaya sai ya zama masu amana nuna su ake ana a anguwa kaza akwai wani mai amana ne a anguwa kaza akwai wani yana da amana to sauran fa sauran ina amana take sannan maluma ku ya kamata ku fi kowa nuna tarbiyar amana jagororin addini ku ya kamata ku fi kowa rike amana al'umma Allah wannan nauyi da ka dora mana Allah ka ba mu ikon rikewa Allah ka ba mu ikon rike amanar wannan al'umma da ka dora mana jagorancin ta sai Allah ya ce mai gaba alarama wa ahadihim ra'un sannan kuma suna cika alƙawari mu yanzu ba mai saba alƙawari shine ƙwararren dan siyasa tuma na san da zai alƙawarin ƙarya yake ya san ba zai cika ba akwai wanda ya je wani gari campaign na siyasa ya ce jama'a idan kuka zabe ni zan muku famfam fura yanzu tsakani da Allah wannan zai iya cikawa ƙarya yake tun farko yanzu zaka je ka samu mutum da wata bukata ya ce ba matsala ba matsala sai ya dauko diyar yana dubawa ya ce ka dawo ranar laraba bai ce ka dawo ranar laraba ba sai da san ranar laraba zai tafi tawa sannan ya ce ka su wai shine ƙwararren ke alar makaranta mana aya ta gaba wallazina hum ala salawatihim yuhafizun Allah ya ce wallazina hum da waɗannan wayanda ala salawatihim yuhafizun suna kiyaye sallolin su ba su bari sallah ta wuce ba su bari a Najeriya an taba ga mu wani ƙwararren dan boko ƙwararren ma'aikacin gwamnati wai shin yana aiki a biro wai yana da diyari an san diyari me yake cewa diyari littafin da zaka rinka rubuta zan yi abu kaza ranan kaza sai ka shigar ran kaza agenda to yana da agenda kun san amfanin agenda agenda din shi wai rubuta sallolin da bai yi ba wai idan yana aiki a office aiki yayi mai yawa sallah azhar ta yi bai da lokaci sai dauko biro shi kwararren ma'aikacin gwamnati ne sai ya rubuta on Tuesday 17 February 2015 I was too busy special assignments and engagements so I missed zuhur prayer sai recording wai ya shiga wai ranan talata sha kaza ga watan fabrairu wai aiki ya mai yawa office bai samu damar yin sallah azhar ba saboda haka ya shigar kai ya manta idan la'asar ta zo mun bai da aiki aiki ya mai yawa sai ya shigar haka zai ta shigarwa sai a kwanakin sati sanda ba aiki asabar da lahadi sai ya zo gida sai ya alwala sai ya shimfida darduma ta sallah sai ya dauko ajanda din shi sai ya dauko tabarau din shi sai ya sa ido dan ya rinka ganin abin sosai sai ya dauko biro sai ya rinka bi ran kaza ban samu yin sallah azhar ba wai saboda shi kwararren ma'aikaci ne sai ya sa biro sai ya dan ja layi domin kada ya tsallake ya zama an samu kuskure wai a ranar ne zai salloli na bai samu damar yin su ba a wannan satin da muna magana sai aka ce ai wannan ma mai kokari ne mai menene wai shi ma mai kokari ne daga ran da ka bar sallah kwara ɗaya baka yi bata da gangan sai an maka rijista a kofar wutar jahannama Allah ka ba mu ikon kiyaye waɗannan amin sai Allah ya ce mai gaba larama malaika hum alwarisun Allah ya ce waɗannan su ne masu samun gado su ne masu yin babban gado me za su gada allazina yarisun alfirdausa hum fiha khalidun Allah ya ce allazina yarisun alfirdaus waɗannan su ne za su gaji aljanna firdaus a ranar tashin alkiyama Allah ya ce hum fiha khalidun in sun shiga za su dawama permanently in ji Allah walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa shadda tathbita me Allah zai musu in sun aiki da wazi atainahum min ladunna ajran azima me Allah zai kara musu da shi صراطا مستقيما كتابه مس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وارضنا وارض عنا وانصرنا ولا تنصر علينا
وكلنا ومعنا ولا تكن علينا اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتين اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم إلى الجنة مأوانا ومثوانا ومصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عافنا في أبداننا وعافنا في أسمائنا وعافنا في أبصارنا لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من الفقر اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر ونعوذ بك من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيتا ولا دائيا إلا أجبتا ولا ممتهنا إلا أنجحتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا دائيا إلا أجبتا ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرتا ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام كوكينكي كوكينسو كوكينكي كوكينسو سيكي موتو قرآن ياتي كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت يوا ثم إلينا ترجعون كل من عليها كل من عليها فان ويبقى يبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كوكينكي كوكينكسو وتنانا سيكي موتو كمسكين كبري زادنا كدن قرآن ياتي منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كوكينكي كوكين صوتنا زاهورك أهو سيكين بتولك سكين كبري ونفق في الصور فصعيقا ونفق في الصور فصعيق من في السماوات ومن في الأرض فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون كوكينكي كوكين سوكينا بتوارك كبري ذاك سابو ملايكو قدابيو سنا جرنكي سوزاسك كي قبان الله وجاءت كل نفس معها سائقون جاءت كل نفس معها سائق وشهيد كوكينكي كوكين سوسي أعونا أيوكنكي فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم بشير غانا yana tare da mu insha Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kamar da muka sani ƴan uwa musulmi yau muna 11 ga watan 4 hijran manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1136 wanda yake 31 ga watan 1 miladi a hawa annabi isa dan maryam alaihi salatu wassalam 2015 bisa kaddarawa Allah ya azurta wannan gari na gurbawa da shahararren malamin nan da aka sani yana yada da'awa a wannan nahiya ta Afrika ta yamma a inda ake jin Hausa malam yake amfani da Hausa inda ake jin Turanci malam ma baba yake ba inda ake jin zabarmanci malam ma
Malam ya fito daga Ghana kamar wanda labari ya same ni ya biyo ta Burkina Faso su ma ya yayyawa musu ya zuzuba musu ya shigo Niger tun inda aka hito yanzu yana Nigeria gobe zai koma Niger ya ta malbaza ya sake zagaya sai inda Allah ya kaddara saboda haka Allah ya saka malam da alkhairi ya kara mana ire-iren su a wannan addinin musulunci yan uwa musulmi lokacin da wasu ka tahi suna fada da sunna lokacin Allah zai tada wasu domin su kare sunnan nan Allah madaukin sarki ya samu dace da alkhairi kahin malam yazo ya cigaba akwai sanarwoyi guda uku na farko akwai wa'azi na mata yanzu dai maza suke shan nasu duk da dai mata an kebe musu wani wuri nan cikin makarantar islamiyya su zauna gobe karfe 9 na safe a masallacin juma'a na bypass mullela za a gabatar da nasiha ta mata mata dai suka yaka shafa saboda haka da wallahi a hita ba da makara ba Allah ya saka da alkhairi bayan haka akwai wa'azi ko kuma tafsir na malam Jinedu Abbas wanda ya gabatar a azumi na bana yana hannu yan agaji ana zagaya na 150 bayan haka akwai malam Kabiru Gwande a hannu na kamar da yan masu kas suka ce irin waye dace ka zaba akwai kasin da malam Kabiru yayi na musamman waye dace ka zaba a rika shi a matsayin guzuri akwai hanyoyi 45 na mallakan miji akwai auren sunna akwai matsalolin social media akwai seminar ta yan agaji ga sunan dai kasakasai daban-daban hannu masayarwa saboda haka sai ayi kokari a rika guzuri domin wanda ba su samu zuwa ba tare da malam har yanzu malam Yusuf S Gobir zai ci gaba da karanta mai alqur'ani malamai bismillah إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وهلك الناس من تراب وفاق بينهم في العقول والعلوم والمعارف والآداب قسم خلقه إلى تقين أواب همته طلب الخيرات والاكتساب ومطلبه ما به زلفى والاقتراب أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولي الألباب قال تعالى يا عبادي فاتقون والذين يجتنبون التاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون